mu dan uwanmu kuma magabacin mu mun zo mun tattauna abubuwa da yawa but al-muhim na abinda muka tattauna shine kan jihar Katsina da kuma makoma jihar Katsina ma'ana halin da jihar Katsina take cikin kanta da kuma hanyoyin da za a dauka ga cewa an maida mata kamar shabarta an samu ci gaba an bar abinda na baya za su yi alfahari da gudunmuwa da zamu bayar wajen tabbatar da wannan buri wanda shine kowa yake bukata a jihar Katsina mun yadda kuma kowa ya sani cewa shi Dr. Mustapha Inuwa maganar kwarewa ta aiki da sanin makama aiki da kuma sanin siyasar yana gaba da kusan zance wani dan siyasa da muke tare da shi so ya zama wajibi lokaci lokaci mu riga tuntuba muna samun baki ya zo daidai domin ci gaban jihar Katsina wannan shine karo na farko wanda muka zo kusan in ce da ni da mataimakina da kuma shugaban jam'iyyar kuma irin waɗannan tarurruka da ziyara za su ci gaba lokaci lokaci insha Allah fatan wannan zumunci ko kuma ziyara da muke yi ta zama sanadiyar ci gaban jihar Katsina da al'ummar jihar Katsina domin ci gaban kasar mu gabaki daya wadanda Allah ya ba dama ta shiga harkokin rayuwa ilimi mulki siyasa da lafiya da sauransu to me muke iya yi wanda zai taimaka ma jihar Katsina a yanzu da kuma magana ƴaƴa da jikoki masu zuwa so kuma dadin al'amarin shine idan dai mutane masu siyasa anda ya gani siyasa daban-daban za su iya ringa ziyartar juna suna tattaunawa akan abin da ya shafi al'umma to wannan ba karamin ci gaba bane ba sabanin abin da a baya za ka ga bambancin siyasa yana kaiwa har ga a samu matsaloli wanda lokaci ma har a samu tashin hankali da har zuka al'umma musamman a wuraren zaɓe da yaƙin neman zaɓe a wuraren hira to wannan irin wannan tattauna zai taimaka su magoya baya su fahimci cewa wat abin da yake muhimmi wato a haɗa tafiya ce za ka yi wanda dukkanin mun ce za mu kano misali wani ya ce ta daura zai bi wani ya bi ta kankiya wani sai ya zagaya ma kila ta dai amma dai da abin da ake riba ya isa Kano to kaga wannan shine ke nuna bambancin siyasa magana ce to wace irin mota za ka hau kai ka ce kila wani ya hau Wajen wani ya hau Mustang wani ya hau Honda ko amma da duk motoci ne abinda kowa ke bukata ta kai shi inda za ta kai shi to wannan ya sa mutane su fahimci cewa ana iya haduwa a tattauna a ga menene mafita matsalolin da suke addaba a al'ummar mu kamar da kullum muke faɗi ba ruwansu da bambancin siyasa matsalolin rayuwa ta rashin tsaron nan duk wanda ka sani ta shafa ba ganin nan an faɗe ta ba ɗaya ba ba biyu da mai kuɗi da mara kuɗi da saraki da talaka da malami da wanda ba malami ba da musulmi da wanda ba musulmi ba duk tana shafa to haka ma siyasa ba ruwan da dan PDP in sun je ɗauka ba ruwan da dan APC ko dan NNPP ko dan abu ko wane ne ba ko a ina ne tashe kun ga tunda matsalar dummu ta shafa to ashe warwarewar ta ma ya kamata a ce dukkan mu ta shafa mu zauna mu ga wace hanyar za mu ke bi warware 'yan matsaloli kuma su 'yan matsaloli ba a warware sai da shugabanci
to nan ne inda maganar siyasa maganar zabe ta fito su wane ne ake ganin suna iyawa suna da damar suna da halin da ake iya yi to wannan su ne abin da muke ganin al'umma ya kamata su nazari su gani su kuma a ci gaba da da mafi abin da yake muhimmi a roƙi Allah ya zaɓa mana ya ɗora mu akan abin da ke shi ne daidai menene mafi alheri gare mu ga al'umma jihar Katsina to Allah ya fi mu sani Allah ya ɗora mu akan shi kuma ya ba mu ikon tsayawa akan shi kuma ya ba da nasara akan wannan kullum kamar yadda nake faɗi ƙasar nan dole sai an tashi sai an sake fasalin tafiyar nan rayuwar da muke ci musamman na al'amarin yau da kullum wanda gidan kowa akwai shi da gidan mai halin da mara halin don zuwa shi mai halin ma ai larurar mara halin ta shafe shi saboda ka ya kamata mu tsaya mu duba ga cewa abinda za a yi wanda ake bukatar fahimtar mutane wanda ake bukatar canji ba lalle ya mana daɗi ba a yanzu amma in shi ne mafi alheri a gaba sai mun daure mun samu ba irin wannan shugaban da ake so wanda za su tsaya su duba su ga abin da ya dace su yi shi domin amfanin al'umma da fatan Allah ya mana jagora Allah ya ɗora mu akan daidai Allah ya ba mu ikon yi daidai kuma ya ba mu shugabanni waɗanda za su taimaka al'umma halin da al'umma suke musamman matsalar tsaron nan da hauhawa al'amura na rayuwa Allah ka bar ƙarshen su ya kuma ba mu shugaban da za ka ba ci gaba wanda 'ya'yanmu da mata da sauran al'umma za su samu ilimi ingantacce za su samu abin yi ingantacce kuma za a samu rayuwa cikin sauƙinta mun gode ƙwarai da kai don gara da aka yi da fatan mu ku da lafiya Allah ya sa kuma lafiya kuma ya da sa a kan wannan muke cikin ta sa gaba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.